mun gode ma Allah mun gode ma Allah mun gode ma Allah ba dabarar mu ba karfin mu ba Allah ya tabbatar da wannan al'amari to muna godiya ga Allah madaukakin sarki kuma muna godiya ga shugabanmu gwamnan jihar Katsina wanda ya shugabanci wannan al'amari daga farkon shi zuwa ƙarshen shi muna godiya ga hukumar zaɓe da ta ƙaddamar da zaɓe wanda ba taɓa yin zaɓe wanda ke da sahihanci irin wannan zaɓen ba muna godiya ga hukumar zaɓe sannan muna godiya ga shugaban kamfen ɗinmu da membobi na kamfen ɗinmu da shugaban jam'iyyar mu wajen ganin tafiyar da wannan zaɓe cikin lumana iyayen masarakuna muna godiya gare ku saboda zaman lafiya da ya tabbata a cikin zaɓuɓɓukan nan da aka gudanar da su da malaman mu baki ɗaya. Muna godiya a madadina da mataimakina da 'yan majalisa wa'anda aka zaɓa muna godiya ga Allah muna godiya ga al'ummar jihar Katsina wa'anda suka fito da rana da tsanani suka zaɓe mu suka zaɓi jam'iyyar mu ta APC. Mun gode Allah ya saka ma kowa da alheri. Muna roƙon Allah muna roƙon al'umma su taya mu da addu'a Allah wannan dama da jama'a suka bamu Allah ka kama mu wajen tabbatar da alƙawallan da muka yi ma mutane da kuma alƙawallan da muka yi wa maɗaukaki sarki Allah Ubangiji ya mai da kowa gidan shi lafiya muna godiya Allah ya saka da alheri muna godiya al'ummar jihar Katsina assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa